domin neman karin bayani za ku yi tuntubar lambar mata to know the thing 342031 daga nan kuma da tare. Kishin arewa suke na al'umma na arewa youth with love television. Wannan ina ɗan ƙwairan auci na waya yi kusa wannan da Allah ka yi haƙuri sai ka shigo wannan hajiya kiriki hajiya umma jaja ta ce taro ne na matasan arewa amma in gwanda ne a gaban kunan ba wanda ya shiga arewa ku tafa masu ki ɗauka zane na arewa kai kuma marafa zai ganka ka sa hula na arewa ku tafa masu kamar wani mutane dan ƙwairan autunawa don Allah muna roƙon alfarma na san ka bikin nan ku yi taro in nace ka za ka kake yi da Allah ku tafa dan ƙwairo bismillah